da ka ji alaji kana da kuɗi dole ka huta. Me amfanin kuɗin da baka hutu? Rayuwa sai da jin daɗi. KETAWANCY service. Nace KETAWANCY service. Magana ake yi na sauri da biyan bukata. Kai yaro, nace kai yaro, ko da goma ta lalace, ta fi biyar. Da wani kalan service kake amfani? A ina kake siyan data? A ina kake biyan kuɗin StarTimes? Da ka ji alaji, in dai ba a gurin KETAWANCY service kake yin service ba, to aikin banza kake yi. KETAWANCY service, nace magana ake yi na KETAWANCY service. Ga sauki da rahusa, nace ga sauki da rahusa, da saurin biyan bukata. KETAWANCY service suna da Smile Boys, Alpha Cola, suna da General Data, suna da General Airtime, suna da Exam Pim, akwai DSTV, GoTV, StarTime, and GetCo. Kai yaro, kowane kalan services kake nema, nace kowane kalan services kake nema, KETAWANCY service suna da shi. Domin ƙarin bayani, da ka iya samun KETAWANCY ta number waya kamar haka: 09066060313, ko kuma ka bi su ta shafukan su kamar da ka yi searching din KETAWANCYservices.com. The biggest Hausa hype man, 2 boys.